shiga uku malam me ya fada da kai subhanallah ku taimaka mun da Allah malam taimaka mun ba mai agaji dan Allah ku taimaka malam na shiga uku Dakto ya jikin baba? Dama kwanaki na faɗa muku cewa ba shi da isasshen lafiya. Hawan jini? Kuma yanzu yana neman ya samu lokaci ya huta. Yanzu dakto ya za a yi kenan? To abinda za a yi shine zan rubuta muku magunguna wanda za ku je ku saya. Magungunan kuma bai gaza 150 ba. 150? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau na shiga ku ina za mu bi mu samu kuɗin nan. Allah ka taimaka mana. Hajja ki haƙuri ba kuka za ki ba. To ga shawara. Za ku iya ɗaukan shi ku kai shi gida ku jarraba maganin gargajiya illa Allah sa a yi dace. Za ku je ku duba shi. To Fati, kin ji abin da ya faru da baba. Wallahi ga baki ɗaya kaina ya kulle na rasa yadda zan yi. Hamza, kar ka sa damuwa. Insha Allahu Allah zai kawo mana mafita. Fati. Na'am Hamza. Ni fa ina ganin zaman garin nan bai kama ni ba. Hamza me kake nufi? Ina nufin zan shiga birni na neman kuɗin da za a yi wa baban mu magani. Kana nufin zaka tafi ka bani? A'a ba haka nake nufi ba. Bai kamata a ce baba ba shi da lafiya ni ina zaune a garin nan ba. Dan haka da yanke shawara ni zan tafi birni na nemo kuɗin da za a yi mai magani. Hamza, idan kai min haka ka nuna min halanci da ba zan taɓa mantawa da kai ba. Haba Fati, kar ki damu, kin manta ke fatan Hamza ce ke? To masoyina na gode. Yaushe nan tafiyan naka? Ina gani gaskiya ba na son na wuce gobe saboda ba na son na ɓata lokaci. To Allah Ubangiji ya kai mu gobe. Ni dai abin da nake so da ke shine ki rike min alƙawari. Haba Hamza, kana nufi akwai ranar da zai zo da zan ci amanar ka ne? Kada Allah ya kawo mana wannan ranar. Amin Fatima. Zan gwada miki so, ni ma ki gwada mini kinji, zan rike miki so, ni ma ki rike mini kinji, zan gwada maka so, ni ma ka gwada mini kaji, zan rike maka so, ni ma ka rike mini kaji. Zan gwada miki so, ni ma sai ki gwada mini, da abin da na so sam ba ki hana mini. Ni ke na gani kuma ni dai kin mini, zan gwada miki so ni ma sai ki gwada mini kinji. Ruhi da jiki na da gani na bar maka, yanda ka so kai da ni kai na raka, da abin da ka ce tabbas ni zan yi maka, zan rike maka so ni ma sai ka rike mini kaji. Zan gwada maka so, ni ma ka gwada mini kaji, zan rike maka so, ni ma ka rike mini kaji. Ba wacce ta kai min ke zan rike alkawari, zan zauna da ke a raina ni dai ne kudiri, zan zaga cikin garinmu da ke na yi alfahari.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kaka sanni da gida. Yawwa. Hamza ya jikin mahaifin Fati. Wallahi kaka jikin nashi da sauki sai dai likita ya ce mu dawo da shi gida a ci gaba da yi mai maganin gargajiya saboda ba a samu kuɗin da za a yi magani ba. Allah sarki malam bawa Allah ya bashi lafiya. Zuwa an jima na je na dubo shi. Dama kaka ina so zan shiga birni na nemo kuɗin da za a yi wa malam bawa magani saboda su Fati suna da buƙatar taimako na. Birni Hamza idan ka tafi to da wa za ka banni? Karki damu kaka zan bar ki da Allah kuma zan ce da samun ya ringa kula da ki saboda ya kamata a ce na taimaka musu. Ba komai malam bawa mutum ne mai mutunci. Allah kai ka lafiya dawo da kai lafiya. Na gode kaka da irin addu'a da kika min Allah da zan zama mai riƙon gaskiya da amana a duk inda nake. To Allah ya bashi lafiya ga abincin ka je can ka ɗauka. Ni zan tafi. Yanzu Hamza kana so ka tafi ka bar ni? A'a Fati, ba zan tafi in barki ba. Kina nan a cikin zuciyata. In Allah da ba zan daɗe ba zan dawo. To Hamza, Allah Ubangiji ya kiyaye hanya kuma ya kare min kai. Ina so ka rike min alkawari a duk inda kake. In Allah ya ne miki alƙawarin zan zama mai kulawa da kaina a duk inda nake. Kuma sa'an nan ina so dan Allah ki kula min da kakata. Hamza na yi maka alkawari. Zan kula da ita kamar yadda nake kula da ita. Na gode Fatima. Na barki lafiya. Hamza. To samu ni zan tafi. To Hamza, Allah ya sauke ka lafiya. Allah ya kiyaye hanya. Sai dai zan yi matukar kewarka. Kar ka damu samu in Allah da ba zan dade ba zan dawo. Sai dai kuma ga kakata ni dan Allah kula min. Haba Hamza, ai ni ma kakata ce. Insha Allah ba abin da zai same ta. Na gode samu. Sannan kuma ina so ka kula min da. Dawa, Fati ko? Kai ma ka san gaskiya ne. Insha Allah zan kula da ita. Karka damu. Na Allah ya gode sauke ka samu. lafiya. Na gode. Kai, gabaki ɗaya ni neman ƙare min fita ke kowa a ƙauyen nan yana ƙoƙarin fito da yarinyar da zai aura amma ni ɓangare na shiru. Kai, akwai sake fa amma fa Fati ta haɗu wallahi. Ina ma a ce Fati ni za ta aura ta ƙyale wancan banzan Hamza. Amma fa kwanaki ne musu rashin mutunci fa kai wannan da ya riga ya wuce kawai ni Allah Allah nake yi Allah ya kawo damar da za su samu matsala ko in je in gabatar da kaina amma a bangaren gabaki ɗaya ba wani komai ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam Falalu. Lafiya naga ka dawo bayan gari ka zo na kai kadai haka? Wallahi lafiya kwalo kawai na fito ne yana dan shan iska ne. Falalu kenan nan kasa. Falalu ka san abin da yake faruwa kuwa? Wallahi ban sani ba me yake faruwa. Ka san malam bawa ba shi da lafiya. Kwarai kuwa har an kai shi asibiti. Likita ya ce kudin magani naira 200,000. Su kuma sun bincika ga baki daya ba su samu ba. Shi ne yanzu naga Hamza ya lace da kasa wai zai je birni neman kudin da za a yi wa sarkin sama ne. Musa kana so ka gaya min abin da ka gaya min gaskiya ne? Haba Falalu mun taba irin wannan wasan da kai? Wallahi gaskiya nake faɗa ma. Yanzu Hamza ya tafi birni neman kuɗi? Mahaifin Fati kuma ba shi da lafiya. Falalu kenan. Mun taba irin wannan wasan da kai? Wallahi gaskiya nake faɗa ma. Alhamdulillah ni dama ta zo min dole mu je gidan su Fati mu gaishe da mahaifinta. Falalu me yasa ka ce haka? Ba za ka gane ba ne za ka sani nan gaba mu je mu samu ne ya raka mu.
falal kenan manyan ƙasa kai dai ba a raba ka da yan kulle-kulle musamman ma na bada magani ba mu je. Sannu malam. Allah baka lafiya. Sannu baba. Sannu. Baka lafiya malam. Salamu alaikum. Alaikum assalam. Ina wuni? An wuni lafiya. Ubangiji Allah ya ƙara sauki. Amin amin. Ina wuni umma. Sannu malam. To jiki alhamdulillah. Allah ya bashi lafiya. Sai an jima za mu koma. Allah ya kafana ko. Bismillah. Ya ne jiki ba? Allah ya kiyaye, Allah ya bashi lafiya. Dan Allah idan har ba za ki damu ba yana so mu dan koma gefe, ina so mu yi magana. Ina jin ka fara ne. Wato jin na ji irin abin da yake faruwa da mai gidanki. In har za ki bani dama ni ina da maganin cutarsa. To fara ne. Na za mu baka ka bamu. A'a, ni ba kuɗinku nake bukata ba. To me za a baka? Ka fada ni Asabe na yi maka alkawari za mu baka. Ina so har in na bada magani mai gidanki ya samu lafiya kin yi min alkawari za ki aura min yarki Fati? Wannan ai mai sauki ne. In dai za ka ba mai gidana magani ya sha ya warke. Ni na maka alkawari zan aura maka Fati. To shikenan, ki jira ni gobe da yamma. To ba damuwa ina jira. Malam yau an samu lafiya. Gashi har ana tafira. Allah, alhamdulillah. Ai baba ya ji sauki. Yaushe da raba a ce baba ya ci abinci kamar na yau. Fati, kin ga al'amarin Allah ko? Duk mutanen ƙauyen nan namu sun ɗauka mutuwa zan yi, ba kuma gashi ba mutuwa. Ai cuta ba mutuwa ba ne baba. To, Fati, ya labarin Hamza ɗinki? Hamza ko shiririta? Malam. Shiririta kuma Asabe? Shiririta mana malam. To? Amma bari ka samu sauki zan baka labarin abin da ke faruwa. To shi kenan. Lafiya kuwa Falalu na ji an ce kana kira na. Lafiya kalau wallahi. Ko Hamza na ne ya aiko ka? Ta wace ta kawo ni? Me kake nufi? Ina nufin ki manta da wannan banzan hanzan. Kawai ki zo ku fuskanci gaba mu ci gaba da rayuwa ni da ke kawai. Lallai Falalu mahaukaci ne kai. Baka san abin da kake yi ba. Naci dan ina nan ko ma yana dawo. To, ba cikin dai san abin da ya sa na kira ki yanzu, abin da ya sa na kira ki shine akan maganar rashin lafiyar mata. Mun je asibiti mun yi ba kuɗin asibiti. Mun tattara mun dawo gida. Mun rasa mai taimako mu sai Allah. Allah ya sa dan albarkan nan yaron nan Falalu ya zo ya ce zai iya bada magani ya samu lafiya, amma da sharadi mishi alkawari in bashi aurenki, ni kuma na mishi alkawari akan idan ya samu warka zan bashi, ni kuma na amince, kuma gashi Allah ya sa an samu lafiya, shine na ce to bari in kira ki in sake tunasar da ke ki san da haka. Wallahi
mama ni ba kin manta abun da baba ya ce ne ku bayan ran shi haɗa aure na da Hamza gaskiya da Allah wallahi mama ni ba na son shi ba gaskiya ke da Allah ba mun baki mara kunyan banza mara kunyan wofi a hada auren ki da Hamza ko shiririta shi Hamza din tun da ya tafi ya bace ya sake dawowa ne ke dan Allah in ba dan yaron nan Allah ya sa ya taimaka mana ba yaya za mu yi yanzu na aida mun shiga uku mahaifin ke na kwance rai hannu ubangiji yaron da zai taimaka mana ki ce ba ki yi za ki tsaya kina dungure ma mutane baki mara kunya tashi ki bani guri mara hankali kawai yara yanzu kan kun lalace sai abin da kuka so a ran Hadiza ni fa itacen nan da nauyi zan yarda shi fa wallahi ke kwala kwaniya ne wallahi kan me kuma wani nauyi a nan gura da nauyi ne ni ko wallahi kin ga wannan sallan ya zo ina so idan na fasa asusu na zan siya kan fala ne ko sallan na ga ana yayin ta ne a birni ni kam a tamfa zan sai kyau shi aka fi yayi ko yar birnin nan da ta zo ba shi ta sa a jikinta ba zuwa ya gaya miki kan fala ne a tamfa ta sa kan fala ne ina baki labarin nan a tamfa ta sa daga ina haka wallahi daga ice bari na sauke ke bari ke ma na sauke mun gaji wallahi gulma ce kan dai Hadiza kun san me ke faruwa ina abokin Hamza Falalu wanda ya tsani Fati baya son ganin ta me yayi kuma wai ita din yake so yana son wa kar da yake ce min yana son Fati wai ita din da yake so tab amma Falalu ba shi da kunya ya manta irin abubuwan da ya mata a baya yanzu kuma ya ce yana son ta ni fa ban ga laifinsa ba sosai to laifin wa kike gani laifin babansu nake gani saboda shi ya ba shi dama ai idan aka ce miki babansu bai san abin da yake faruwa ba to wallahi karki masa kin gani fa ni a zanin ka su karata can ka kayan ki mutafi amma wallahi ni na gaji mu je na raka ku a gida wallahi malam abin da yasa na tara ma nan shine ko da yake kefa cikin san abin da ke tafiya malam ne bai sani kuma yanzu zan sanar da shi amma ni na gaya miki ba na so kuma ban amince ba kira Allah ya mun shi mara kunyan banza mara kunyan wofi yarinya ana magana da ke tashi ki bani guri sha kawai yara har yanzu ni na kasa ganewa shin menene ke faruwa to malam lokacin da baka da lafiya an kai ka asibiti likita ya rubuta mana kuɗi 500,000 ba mu da shi to shine wannan malalacin yaro ya ce a bashi sati 2 zai je samu kuɗi kafin a maka aiki kana ji na malam ina jinki Asabe shine tunda ya tafi ba sake dawowa ba mun yi sati guda likita ya sallame mu ya ce mu dawo gida tunda yake wannan bai samu ba mu dawo mu jaraba na gargajiya dan albarkan nan ne ya zo har gida ya same ni wato wa kenan Falalu mana zai yi magani zai ba da magani kuma Allah yadda za ka samu lafiya da kuma sharadin mashi alkawari zan aura mishi Fati ni kuma na mishi alkawari lalai Asabe yau ne na san babu wanda ya kai ki hauka shin har kin manci alkawarin da na yi wa Hamza to babu ruwana sam ban san wannan maganan ba babu ruwana to malam ba hakuri za a yi ba to lokacin kana kwance din na rai hannu ubangiji waye taimake mu banda Allah da yaro nan dan albarka shi wannan mashi tun da ya tafi gashi na tsawon wata